Wannan malami sunansa Malam Khalil Mamba daga jihar Neja. Ya shafe ɗan wasu kwanaki a gidan maza sakamakon hannunka mai sanda da yiwa dan majalisa mai wakiltar yankin su a majalisar dokoki ta jihar Neja. Dan majalisar mai suna Honorable Abdul Aziz Muhammad Kadonasko bai jadin bayanan da malamin yayi ba shi yasa shi dauki matakin shari'a ko da yake a yanzu haka dai da muke wannan magana malamin baya a gidan yarin an ba da bailin sa amma za a dawo a ci gaba da shari'a akan case din a ranar 11 ga watan Satumban wannan shekara da muke ciki amma menene abinda malamin ya faɗa suka yi zafi haka a tsakuran abubuwan da malamin ya faɗa wanda suke yawo a shafukan sada zumunta gaskiya maganganun bus kaina da har za a kai ga wannan mataki ba malamin yayi hannunka mai sanda ne akan abubuwa da ya shafi daukan aiki a yankin nasu da kuma batun harkar lafiya inda yace harkar lafiya ya tabarbare a yankin nasu kuma suna da dan majalisa amma bayan wani abin a zo a gani domin shawo kan lamuran yace idan mutum bai da lafiya haka za a dauke shi a bar wannan yanki gaba daya a tafin nisan guri domin masa jinya in ba haka ba kuwa sai dai galabaita da wannan cikin da ke damun sa domin babu kwararrun asibiti da kwararrun jami'an kiwon lafiya a wannan garin nasu yace suna da general hospital amma sai dai su dauki mara lafiya su kai shi wani private a wani gari na daban yace a wannan garin nasu na nasco idan ana maganar hidimar daukan aiki da samawa matasan garin aiki dan majalisar samanan zero zai ci a wannan bangare saboda haka yace a gaskiya su ba sa jin dadin wakiltar su da wannan honorable ke musu idan za a yi magana ta adalci kwata kwata ba sa jin dadin sa wadannan maganganu dai su ne suka tunzura dan majalisar ya dauki wannan mataki da ya dauka Allah dai ya kyauta shi kuma fitaccen malamin addinin musulunci Sheikh Sani Yahaya Jingir wanda shine shugaban majalisar malamai ta kungiyar jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Zala ne headquarter a Jos ya fito yayi wani abu ne dake kama da bada kariya wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu Shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu kana da jin magana ina roƙonka dan Allah Masu gaba da muslim muslim suna neman wai su sa musulmi su ki jininka ɗan Najeriya su ki jininka ka tafi nemo wa Najeriya alheri a ƙasar China sai suka wop kanka dawo sai suka ce an ƙara mai ko bai ba lokacin da aka ce an ƙara mai ɗin yana ƙasar kafin a ƙara yana da haƙƙin ya sani ko babu mataimakinsa na da haƙƙin ya sani ko babu bayan sun fada sai da abinda ya kamata a bada sanarwa sati ɗaya ko biyu za a yi ƙari shiru sai ka an ƙara wani ma bai ji ma an ƙara ba sai da aka je gidan mai sa kaza wur an canja ya koma kaza don fada da gwamnatin muslim muslim mai fada da muslim muslim Allah ka isar mana a kansu wai al'ummar musulmi anya ba za a gane kafiran nan suna kin islam ba su su zagi shugabanninmu na musulmi su ba ku kudi su ce zagi ubanka su ba ka kudi su ce zagi malaminka su ba ka kudi su ce zagi shugabanninka wace hauka ce ta kama ka Allah ka kebo bayi shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu wallahi mun zabe ka saboda Allah ba kudi ka bamu ba in kudi ka bamu muka yarjejeniya da kai ka fito ka gaya wa duniya jama'a muna son gwamnatin muslim muslim ko akwai mara santa muna so saboda Tinubu ko dan Allah don Allah saboda Tinubu ko dan kudi don Allah saboda Tinubu ko dan kabilanci don Allah Allah ka karba mana kar ku yadda ku yi wasa da ƙuri'arku ko yan yara da kuka fito wai zuwa zaben local government wai masu wani yana so wani ya so ku goma a kansila ɗaya ku bar wa mutum ɗaya amma ba dan ni ba dan Allah jama'a dukkan unguwa mu je duk wanda ya yi mana taurin kai kar mu zaɓe shi mu bugu ri'unmu a gwada a gani aka ce ai yanzu an koma yayin murɗiya kai na ce komai nisan dare insha Allahu murɗiya za ta ƙare wata ran yanzu ai an ce za a rinka sakowa
kananan hukumomi kudin su kai tsaye. Allah ka sa a sako mana zaben mu kai tsaye. Gaban kasa Tinubu ka tausaya wa talaka, wai kuma yana da jin magana ya amsa. Ni dai shawarar da zan ba wa malam anan shine irin waɗannan maganganu da yake kama da ba wa gwamnati kariya ko kuma ba mu wani dan siyasa kariya ba nasa bane. Domin kuwa gwamnati a gwamnati ta dauka na musamman wanda take biyan su albashi duk wata domin su rika bata kariya akan duk wani abun da ya taso. Tinubu yana da ministan yaɗa labarai, yana da masu taimaka masa kan harkan yaɗa labarai da suka hada da mai taimaka masa kan yaɗa labarai na kafafe na zamani, wato assistance on new media. Akwai mai taimaka masa kan kafafen yaɗa labarai da suka shafi jaridu, wato print media, wanda shine Abdulaziz Abdulaziz. Duk irin waɗannan da ma sauran gwammai waɗanda ban ambace su ba, ana biyan su albashi ne daga dukiyar 'yan Najeriya duk wata domin su yayaɗa ayyukan alkhairi na gwamnatin Tinubu, sannan kuma su yi bayani inda ake zargin tagaza. To kaga yana da kyau malaman masu daraja da idan har gwamnati ta yi wani abun da ta gaza, idan ba za su iya fitowa su kushe ta ba, to ya kamata su ja bakin su shi shiru, waɗanda aka biya su don su kare ta za su fito su yi bayani. Domin abinda nake so mu fahimta ita kankanta gwamnatin nan ta Tinubu gaba ɗayanta a ruɗe take, ko a lokacin da kamfanin mai na NNPC ya fito ya ce ya ƙara kuɗin man fetur. Idan mu manta ba, ita gwamnatin tarayya ta fito ta ce ba ita ta bada wannan umarni wa NNPC ya ƙara kuɗin mai ba. Sai gashi jiya Tinubun na ƙasar China ya kare wannan ƙara kuɗin man fetur da aka yi, ya ce ai ya zama tilas ne a ƙara kuɗin mai. Kaga wannan ya ci karo da ikirarin da malam yake yi. Atta Dangote wanda dukiyarsa ya cire zunzurutu ya gina matatar mai a Najeriya, baya da ikon ya faɗi kuɗin da za a saida man fetur. Kamar yadda faɗa wa gwari da dama, Tinubu da gwamnatinsa suke da su za su faɗa masa abinda zai sayar. Idan zan ƙara ba mu misali na ruɗewar wannan gwamnati, a 'yan kwanakin nan baya ministan ilimi ya fito ya bayyana cewa daga yanzu ɗan shekara 18 ya sama ne kawai zai rika rubuta jam. Sai gashi gwamnatin tarayya ta sake fitowa ta ce ba ita ta bada wannan umarni ba, saboda haka ita kankanta wannan gwamnatin a ruɗe take. Abu ne mai sauki da safe ka karanta labari an ce gwamnatin tarayya ta ce kaza, da yamma kuma ka ji fadar shugaban ƙasa ta musanta, ko kuma da safe ka karanta labari wani minista ya ce kaza, da daddare ka sake karanta wannan labari Tinubu ya ce ba haka ba. Saboda haka ni ina ga a bar musu kayan su kawai, Allah ya samu dace.